kai kama da wani batawa ne idan ka ji wani baban zaba ni ne na ruki sha alwashi idan ka ji wani baban zaba ni ban boye miki ba ke ce na aje a cikin raina na ba ki amana ta a karɓi rike ki adana na buɗe miki sirri na da kai ya ke ce zabina ike na ba wa gauna ina samu da kai ya akan so na yi dace ashe so tafi ne soyayya ruwan zuma ce in ka samu mai san ka ta sha ko ka yi dace da miki mun uzuri ikar da kisa na a gangare na san akwai hadari a cikin so akwai kuskure jirgin soyayya ya dauke mu akan hanya dukan auren ki na shirya akan ki zan iya yin yaki na komai zan baki zo rike hannuna ki zo mu tashi a bar kauna ni ke na sa zuciya a gidan da zo kai ya ce sahiba a meken ado ga kwarjini ne gira akan ido ga ta halayya na yi miki godiya kina da kunya baki da hayaniya akan ki zan wuce ko da garan giya gaba da ke zan tsaya na yi tirjiya jini da hanta gida da mota zan iya ba da su dan a bani sarauniya ya kama da wani batawa ne idan ka ji wani baban zaba ni ne na ruki sha alwashi idan ka ji wani baban zaba ni ban boye miki ba ke ce na aje a cikin raina na ba ki amana ta a karɓi rike ki adana na buɗe miki sirri na da kai ya ke ce zabina ike na ba wa gauna ina samu da kai ya akan so na yi dace ashe so tafi ne soyayya ruwan zuma ce in ka samu mai san ka ta sha ko ka yi dace ni ki mun uzuri ikar da kisa na a gangare na san akwai hadari a cikin so akwai kuskure rikayya a nike na ke wa kauna idan gani gaki farin ciki ne a raina rikayya kin san komai da lokaci yau akan magautan mu zan yi tsokaci ranar bikin mu har abinci za su ci mi farin ciki gana mu lokacin ya zo mu da yan uwa a sha'anin mu ba a cikin zo naga yan uwa da ta Kaduna har mutan gwarzo ina gwanar kani na ce ina da tawa soyayya muke ita na ba ni kulawa gwarje fure amma na so da kauna ki ban lokaci na furta lafazana ki ba ni yarda akan ki ban rufe ba idan kina gobe ni ma ba a rasa ba wata da zara kune aka tsara rikayya in na same ki farin cikin zuciya